Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka. A yau muna da darasi mai matuƙar muhimmanci. Za mu nuna muku hanyar da ake bi a samu kuɗi online. Sannan yau fa abin fa sai kun zo kun ga tsarin da muka zo da shi. Wani sabon tsari ne wanda mutum zai amfani da shi ya samu kuɗi online. Za mu nuna muku hanyoyin da mutum zai bi domin ya samu kuɗi online. Kar ku manta ku danna mana subscribe button, sannan ku mana sharing, ku danna mana like. Wannan shine sabon website ɗin da muka kawo muku, wanda zai nuna wa mutum hanyar da zai tara dala 50 a kowane rana, wanda idan mutum ya yi ƙoƙari zai iya ma samun fiye da dala 50 zuwa dala 100 a kowane wuni, wanda in ka duba ga bayanan da suka yi dangane da abin da ya shafi website ɗin. Za ka iya yin wannan abun daga gida, ma'ana za ka iya ɗaukansa daga gida ko daga ofis ɗinka ta hanyar yin amfani da wayarka ko yin amfani da kwamfuta. Sannan hanyar da ake biyan mutane kuɗi a wannan website ɗin, ana biya ne through PayPal, ma'ana ana biya ne ta PayPal. Sai abu na uku shine an biya miliyoyin daloli, an biya kusan 7.9 million aka riga aka biya mutane waɗanda suka riga suka yi ayyukan da ya kamata a wannan website ɗin. Abu na ƙarshe, hanya ce mafi sauƙi da mutum zai iya samun kuɗi a yanar gizo ba tare da ya ɓata lokaci ba, saboda ana ba da sauƙaƙan tambayoyi ne ga mutum da zai amsa musu domin ya samu kuɗi a wannan site ɗin. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ana biyan mutane ne kuɗi akan yin survey. Za mu yi bayani ɗan gaba kaɗan akan menene shi survey ɗin da yanayin yadda yake aiki. Domin ana iya samun dala 14 kamar yadda kuke gani a nan. Ga shi nan ana iya samun dala 14 a kowane survey da za ka iya yi, ko fiye da haka ko ƙasa da haka. Sannan idan muka zo za ka iya gani a nan, kamar yadda muka faɗa ɗazu, ana biya ne ta hanyar PayPal, ma'ana dole sai kana da PayPal account. Ga shi nan sun biya mutane kusan dala miliyan 7,930 da wani abu. Sannan ga shi nan shiga cikin wannan site ɗin kyauta ne, baka da buƙatar ka nemi wani biyan kuɗi ko yin wani abu kafin ka samu shiga wannan website ɗin. Sannan ga abubuwan da ake yi, duk survey ɗin ya dangana ne akan abubuwa guda 9. Ga su nan irin su sports, irin su home, waye ga su nan dai su health, beauty, ga su nan su travel and leisures, duk dai ga su nan, duk abubuwan da mutum yake da buƙata ya yi a cikin waɗannan categories guda 9 sai ya yi. Amma mu mun fi ba wa mutane shawari su ɗauki ɗaya daga cikin biyun nan, saboda su ne ake samun kuɗi sosai a kansu, ko technology ko kuma sports. Waɗannan su ne mafi muhimmanci mutum ya ɗauke su, domin sun fi ba da abin da mutum yake da buƙata. Sannan kamar yadda muka faɗa, za ka yi amfani da wayarka ne, ba dole sai kana da kwamfuta ba. Za ka yi amfani da wayarka a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ka tara kuɗi. Ga shi nan kamar yadda suka faɗa, a sauƙaƙƙiyar hanya mutum zai samu kuɗi, sannan kuma ba zai zama ba zai zama ya sha wahala ba, sannan kuma kuɗin za su zo masa cikin sauƙi da ikon Allah. Ga su nan kamar yadda suka faɗa, hanyoyi da ake bi domin samun kuɗi. Kamar yadda muka faɗa, na farko akwai shi kanshi survey ɗin. Wannan shine survey. Idan mutum zai yi survey, zai samu ilimi wurin yin survey ɗin, sannan kuma zai samu kuɗi. Sai referral. Wannan program ɗin mutum zai ba wa abokinsa labarin wannan kamfanin. Za su baka wani link, idan ka danna nan gurin za su baka wani link, sai ka ɗauki link ɗin sai ka kai musu wurin da ya dace ka ajiye wa abokananka su danna, ko a WhatsApp ɗinka, ko a Instagram, ko a Facebook, a duk inda ka samu daman kaiwa za ka kai. Duk wanda ya danna ya yi rijista ta nan za ka samu dala 5, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Sannan kuma za su dinga baka bidiyo kana kallo, suna baka kuɗi. Wannan guri shi kuma bidiyo ake biya. Idan mutum zai sa tallan bidiyo ko zai sa tallan wani kamfani, to idan ya bada bidiyon zai bayar, sai a kawo wannan kamfanin, kai kuma ka kalla za su biya ka. Don haka mutum yana da muhimmanci a ce ya samu daman shiga wannan kamfani. Ga mutane waɗanda suka riga suka karɓi kuɗinsu daga hannun waɗannan mutane, waɗanda suka riga suka samu gajiyar cin moriyar wannan kamfani a yanar gizo. Ga shi nan suna rubutawa, suna ɗagawa, sun samu dala 50,
kamar yadda kai ma muka faɗa maka in har dai ka zaka bi abubuwan da muka kawo kai ma zaka iya samun haka ko fiye da haka. Sannan idan muka je in mutum yana buƙatar ya buɗe account, abu ne mai sauƙi, kawai abin da zaka yi sai ka zo ka danna gashi nan sign up. Yauwa kamar yadda kuke gani ga shafin da zai kawo ka kafin ka buɗe account. To kafin mu buɗe account ɗin bari mu nuna muku bayanan da suka bayar a nan gurin kamar haka. Gashi nan sun bada labari idan har zaka yi survey akan harkar abin da ya shafi harkar lafiya. Shi survey ɗin ba wani abu bane, zaka ɗan faɗi ra'ayinka ne, za a ma tambayoyi sai ka bada amsa. In zaka yi survey ɗin akan abin da ya shafi harkar lafiya, harkar magunguna, to zaka samu $25 a kowane awa ɗaya. Gashi nan sun ce minti 55. Sai na biyu, idan zaka yi survey akan abin da ya shafi veterans reference survey, zaka yi minti 35, zaka samu $5.60. Idan zaka yi survey akan abin da ya shafi cable TV and cell phones, ma'ana wayoyin hannu da shi kansa TV, talabijin kenan, zaka samu $1 a kowane minti 18 idan har ka yi. To bari mu je mu ga yadda mutum zai buɗe account. Amma kafin nan ga wasu step guda uku, wato matakai guda uku da suka bada labari. Na farko abin da ake buƙata ka cika abubuwan da za su baka a nan ƙasa, ka saka sunanka da duk abin da suke buƙata, shine ka gama mataki na farko. Mataki na biyu kuma za su ɗan baka wani ɗan tambaya akan abin da ya shafi shi survey ɗin, su gwada ka su ga zaka iya ko ba zaka iya ba. Sai abu na uku gashi nan akan abin da ya shafi zaka yi confirming ɗin cewar ka zama member ɗinsu, sannan kuma za su fara biyan ka kuɗi nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To bari mu ga yadda ake buɗe account a wannan kamfani. Na farko kamar yadda kuke gani ga nan shafin buɗe account. Kana zuwa bayan ka saka email ɗinka sai ka zo ka nan gurin domin ka sa sunanka, zaka rubuta sunanka da kake amfani da shi. Sai ka zo ka nan ka saka second name ɗinka. In ka zo ka nan zaka saka sunanka. Wanda idan suna biyu, in suna kana amfani da suna uku ne, zaka iya gyarawa ka saka sunanka guda uku a gaba sai ka sa kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka nan gurin, to ga inda matsalar take guda ɗaya. Gashi nan ƙasashen da suka bayar, iya ƙasashen da ake buƙatar su yi wannan abun ba su wuce ƙasashe guda 4 ba, kamar yadda kuke gani, daga United States sai Canada sai United Kingdom sai Australia. So wayannan ƙasashe guda 4 su ne wanda aka ba su daman su yi wannan survey ɗin. Don haka mu kuma da za mu yi amfani mu 'yan Najeriya, za mu nuna hanyar da mutum zai bi domin ya samu shiga wannan kamfanin. Kamar yadda kuke gani, bayan ka saka ƙasa sai ka zaɓi ƙasa Canada. Bayan ka zaɓi Canada, to yanzu nan gurin muna buƙatar mu samu information da za mu saka a gurin nan. Don haka akwai information da na yi tanadi wanda za mu yi amfani da su a nan gurin kamar haka. Ga su nan. Sai ku kwafi wannan shi ma haka, in ka kwafa sai ka zo ka nan sai ka sa shi, sai ka zo ka nan ka ƙara kwafowa haka, haka sai ka saka. Za ka iya amfani da wanda na yi amfani da shi kai ma domin ka samu damar shiga. Sai ka zo ka saka date of birth ɗinka, ma'ana sai ka zo ka zaɓi kwanan haihuwanka. In ka zo ka nan za ka samu ga su nan sai ka saka nan gurin haka, kamar yadda kuke gani. Za ka zaɓi wani shekara aka haife ka da kwanan haihuwanka. Sai ka zo ka zaɓi jinsi. Daga nan, to a nan gurin kuma gashi nan za ka zaɓi wani ɓangare kake to. Mu za mu zaɓi baƙin Amerika, wanda ɗan Amerika ne amma baƙi. To yanzu za ka zo ka zaɓi passport da za ka saka a nan gurin. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu na sa passport ɗina, don haka kuma gashi nan ya nuna green, ya nuna wannan green ɗin alamar passport ɗin naka yana da kyau, ma'ana babu mistake a ciki kuma ya yi daidai. Yawwa daga nan bayan ka danna wannan abu sai ka zo ka danna wannan continue ɗin. Yanzu to zai kawo maka waɗannan abubuwan, in kana da buƙatar su za ka iya amfani da su, in ba ka da buƙata kuma za ka iya cancel, za ka iya danna privacy. Yawwa kana dannawa zai shigo sai kawo ka wannan gurin. Wannan shafin yana gaya ma cewar ka je ka verify cikin akwatin karɓar saƙonninka. Za ka samu akwai saƙonnin da ake tura maka duk lokacin da za ka buɗe account.
To in ka je ciki zaka samu an tura maka sako kamar a cikin wannan email ɗin an tura wannan sakon. In ka je zaka danna kai verify, daga nan a tabbatar kai ne, shikenan sai ka zo ka fara yin abubuwan da ya kamata su bi. Ga abubuwa kala daban-daban a nan gurin, ga study, ga finance, ga jobs, ga offers, ga refers. Duk abin da kake bukata zaka zo ka yi kala-kala daban-daban akan wannan site ɗin. Daga nan sai ka fara kwashe kuɗin ka kana sakawa aljihunka. To kun ga dai da ta kaya a cikin wannan bidiyo namu. Duk abin da mutum yake da bukata domin ya samu damar yin wannan aiki mun riga mun gabatar da shi a cikin wannan bidiyo. Ga mai shawara ko mai ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta kafofin yaɗa zumunta na zamani.